babies. Kai. Lafiya naga kin min irin wannan kiran sunkuru haka da sanyin safiya? Mun kiran ka nayi. Kaga dai gidan namu kuma ban gashi na tashi ban da kuɗi haka. Okay, idan na fahimta dai baban ku kankaman na kamoma ne. Wallahi. AKA baya bamban ruwa. To shi wannan baban naku ya laya ce ga ƴaƴa Allah ya bashi masu kyau. Ga gida ga kuɗi amma kuma yace ba zai rinka ba ku kuɗi ba? Wallahi baya ba mu. Wani kaga dai wannan waya ta ma sai ta sai ne amfani da ku. Gaskiya baban nan naku dan wahala ne. A'a bibi ya saka na cewa babana haka. To kina ji? Ki bani dama ni in shiga gidan naku in sato in ka miki. Ni bana so ka yebo kuɗi bana so ka shiga gidan mu. Sata ai babu kyau kaga sata haka ko? Ke ba kiya so in yi sata? Bana so. Masha Allah. Wato duk kwatsatsa da burutsutsa wata lokacin fa inga kina da hankali wallahi. Wallahi ke ba mahaukaciya bace kin fi ni hankali. To ba matsala yanzu me kike so a yi? Sai dai so nake ka dan je ka dan kawo mangoro. Mangoro? Gaskiya shine. Mangoro kawai? Sai ka ce wata mai jaririn ciki? Ki bari a je a ɗebo kuɗi ba kashe su. Gaskiya bana so kai sata. Okay to kin fi so talauci ya kashe kike. Ina da kai ina zan yi talauci. Kuma ba haka ne wallahi. Wallahi ku baban naku ne dawo. Babanmu ne gaskiya yau amma kuma yana ga ya miƙe yayi haka. Kafana zai turo a kama ni fa. Gana a tsaye ta ina zai turo a kama. Yawwa. To yanzu me kike so a yi? In dai abu zai faranta miki rai ko me a duniyan nan zan yi shi. Ba ni minti 15 mai kyau. Shi ke da yanzu fa nake so. Ki jira ni fa. Sai ka Salamu alaikum. ina ka tafi ne tun ɗazu. My love, my love. Baby na aka yi. Ya kike? Alhamdulillah. Ya na ga kiran ki tun ɗazu sai kira na kike lafiya da yau. Wallahi daman kiran ka nayi ga ba kuɗi ba data haka ga kuma yunwa nake ji. Ba ki da data. Gashi yunwa kike ji. Wallahi. Kuma ina gari. Haba dan Allah ki kwantar da hankali. Yanzu me kike so a kawo? So nake ka je ka dan kawo min gurasan nan haɗaɗɗiyar gurasa. Ba wannan ai shi yafi komai sauki. Bayan shi babu wani dai ko? A'a ina so haka kuɗi. Assalamu alaikum. Kai, uban me kace a gurin kayana? Ka kuma yaya? Baby, wannan kuma wane kin san shi ne? Me kike wani so kike soye kike so saka ka ce wata mai kwarkwata bakarin munafika? Okay, kai yanzu dan ubanka saboda baka da kunya. Kayan na ko zo kake kulawa? Kayanka kuma yaya? Wannan ai budurwa ta ce. Wannan yaron saurayin ki ne? Budurwa ta ce kayanka? Ayya, dama ni na san za a rina. Billahi allazi wannan yarinyar dama daga ganin ta ba karamin munafika bace ba. Ina ga ya mu Allah shamoni ce na rantsi da girman Allah. Me take tambayar ka? Ni ina zaune a gida ta kira ni bata karya ba ta da data ta tashi da kuɗi ba. Ƙarshe ma yanzu yunwa take ci. To lashe moni ce. Kaga wannan kayan da na siyo? Ta ina In je in bata alƙur'an gara in ba babanmu. Zo mu tafi gida don uwarka. Wai yaya kai ma ta ka siyo mata? A'a ba na so. Da mu rinka bata wannan abubuwan. Ai gara mu ba babanmu. Zo mu tafi. Shi din dai kawai. Allah ya tsaya ma jin. Ayo.